Assalamu alaikum masu sauraro. Za ku saurari kasida daga bakin Hassana A. Qasim da ke makarantar Madrasatul Mufida Bukanuddin Islamiyya Tazara Habibawa. A yi sauraro lafiya. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Sunan Jallagwani na sanya shi a tun farko, don aiki ya iyo karko. Allah ba ni dukan iko, zan yi yabo na Rasulallah ya mai sama. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Sarki almuguni, kara salati a gun bashari, tsira aminci na mai zikiri, har ashabu na mai nazari, sa ahalinsa aminullahi mai sama. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Annabi shi na gani, mai yin ado na a zo a gani, shasha'anin ka gwanin rawani, mai kaya launi-launi, wanda ya kika cikin wahala zai dawwama. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Mai sauƙin sha'ani, baban Fatima mai ilimi, Rukayya da Zainaba Alƙasimi, ga su rubuta da alƙalami, har Ibrahim da Abdullah Shekursima. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Wanda ya kai shi sani, babu ya shi ka faɗa haka ne, annabi shi dangin duka ne, mai 'ya'ya saba'a yake ne, shi ne ya zamto shafi'un lagun al'umma. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Sahi cikin rukuni, mai ashabu da alaye, har kula ba'u da sufaye, annabi mai kyan halaye, wanda ya so shi agun Allah ya girmama. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Ai daga shi ba wani, shi ne ya je shi gurin Allah, har aka bahi dukan sallah, shi ne ya sarrafa kal'ala, cikin yabansa akwai falala mun tsinduma. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Shi aka ba izini, sannan Muhammadu al'arabi, ya Mahamudu gidan ladabi, duk matsayi bakka ce annabi, to daga kan manzan Allah ai an gama. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Annabi je ka da ni, bar na agunka ya Muhammadi, ne ta yaban kamarar adadi, ya sayyadin sayyadin sayyadi, shi aka ba wa ibadan lafayar runguma. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Da cutarsa ta yi tsanani, zai yi wa fati ya bar duniya, shi ashabu masu tarbiya, sun zo gurin shugaban anbiya, karɓar wasiyar da ba matsala gun maluma. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don san da Rasulallah 'yan tazara. Da sansa ne ya ani, Allah yake son wanda za ya so, ka so a so ka gurin masu so, da sansa ne fa ake cika so, don haka ni ta yabo zalla ba gardama. Tazara ce ta fito, begen annabi
mushriki ya nisanta da shi a ran kiyama da azulahi jahannama. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don santa Rasulallah 'yan tazara. Ƙaunarsa ce magani, idan ka so shi kawai arziki, ka kama Allah da asadiki, shi fajiri ko ka ce fasiki, wannan kwasu ne aduwullah a muƙaddima. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don santa Rasulallah 'yan tazara. Ka sau jiki badani, kai zikiri kuma kai ta yabo, dan a jikinka ka samu rabo, dan karkaje a yi ma adabo, idaniya ta zubo kwalla ba rahama. Tazara ce ta fito, begen annabi ne ta fito, don santa Rasulallah 'yan tazara. Suna abin wazani, Malam Habibu Habibawa, Musa malanta yayi gudunmawa, ni Hassana Kasim 'yan uwa, gurin karatu mu ringa kula mu ta alima. Tazara ce ta fito,